yana ganin shi har sun gaisa sai da Allah ya dafa shi ya ce hatta wajattu fardaha ala fuadi fa awrasani biha ilman awwalin wal akhirin da ya dafa ni sai da naji sanyin hannunsa a cikin zuciya ya ce magana yi min na kasa amsa saboda nauyin shi da kunyar shi ya sake yin mu magana na kasa amsa da yi mun haka na uku fawa ba a yadahu ala katifayya bila takayifin wala tahdidin hatta wajadtu fardaha ala fuadi fa awrasani biha ilman awwalin wal akhirin wa allamani uluman shatta fa ilmun أخذ علي العهد بكتمانه إذ قد علم أنه لا يبيق حمله غيري وعلم خيرني فيه وعلم أمرني بتبليغه للأمن والخاص ثم قال لي ولا تأجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما خليفة سيدي الشيخ